Tun bayan cire takunkumi da aka yi wa kasashen jamhuriyar Niger, Burkina Faso, Mali, Gini, tuni al'umma a sassan arewacin Najeriya da ma jamhuriyar ta Niger suka fara bayyana ra'ayoyinsu tare da nuna farin ciki kan matakin da kungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta dauka. Matakin dai wani abu ne da al'ummar arewacin Najeriya suka jima suna buƙatar ganin cewar an dauka, kasancewa kyakkyawar alaka da ake da ita tsakanin al'ummar arewacin Najeriya da jamhuriyar Niger. Al'ummar jamhuriyar Niger dai sun ta nuna damuwa dangane da yadda aka kakabawa kasar takunkumi tun bayan juyin mulki. To sai dai kungiyar raya tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma ECOWAS ta nuna cewar lalle akwai buƙatar a koma mulkin farar hula a jamhuriyar ta Niger da ma sauran kasashen na Gini da Burkina Faso da Mali da aka koma tsarin mulkin soji. Wannan ne yasa aka yi ta kai ruwa rana dangane da matakin da kungiyar ta ECOWAS ta dauka har ta kai ga kasashe uku, Mali, Burkina Faso da Niger, sun ayyana ficewa daga kungiyar kafin daga bisani a fara rarrashin su da nuna muhimmancin da ke da shi na su cika ka'idoji kafin kammala ficewa daga kungiyar. Wani babban al'amari a baya-bayan nan da ya ja hankali shine da tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon ya bayyana a fadar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu tare da nuna mishi mahimmancin cewar akwai bukata da ake da ita na a shawo kan waɗannan ƙasashe da suka nuna za su fice ko kuma suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS. Yakubu Gowon, wanda shine kaɗai mutum ɗaya tilo da ya rage a al'ummar da suka haɗu suka kafa wannan ƙungiya ta tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma, ya nuna cewar ƙasashen Niger da Burkina Faso da ma Mali na da muhimmanci a wannan ƙungiya. To sai dai kuma a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ke zama shugaban kungiyar ta ECOWAS ya ayyana cewar an cire dukkanin takunkumai da aka kakabawa kasashen na jamhuriyar Niger da Mali da Burkina Faso. Hakan kuma an yi shi ne domin jin kai da kuma tausasawa ga waɗannan kasashe. Sai dai kungiyar ta ECOWAS ta buƙaci cewar shugaban jamhuriyar Niger Bazoum Muhammad da aka hambarar lalle a sake shi daga ɗaurin talala da sojoji suke yi masa. To dangane da wannan batu bari mu ji ra'ayoyin al'ummar jamhuriyar ta Niger da ma abin da suke cewa tun bayan wannan cire takunkumi da kungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS ta yi. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhakika dumi sun kawo CEDEAO sun bude muna takunkuman musamman ma Niger, Mali, Burkina. To lalle abinda muka ga ce wannan zamu ce dai Allah ubangiji ya saka musu da hairan tun ga shugaban su da an mai girma Tinubu zuwa wanda a ƙarshe da cin kungiyar gari sai dai yawo da iyamowa duka Allah ubangiji ya saka musu da hairan. Yanzu abinda a saura ga sojawa su yi kokari a ganin mu su yi kokari su yi muna oda abinci su oda shi ba can na baya da sun ka ce wai sun bada farashi kai abinda ba naka ba nawa kana ba da farashi su yi kokari su odo abinci su kawo sai da matalakawa su jika 5 ko jika 6 mun gode sosai. Sunana Nura Alkasim, ina murna da wannan cire takunkumi da ECOWAS ta yi wa Niger. Muna fatan alkhairi, sai dai magana ɗaya ce zuwa biyu da zamu yi akan mutanen da suke surute da maganganu marasa daɗi tsakanin mutanen Najeriya da Niger. Ya kamata a ce sun gane sun daina, alaƙar take tsakanin mu ta wuce wannan. Ina fatan alkhairi, Allah ta'ala ya taimaka, muna godiya. Sunana Nura Alkasim. Kira ga shugabannin ƙasa da sojoji da kowa to a zama a yi sulhu alheri na ga kowa, alheri na ƙasa, alheri na ga musulunci, kowa da kowa sulhu alheri ne. Amma muna farin cikin da an ka zama an kai sulhu, an ka saka mana hota da ruwa takunkumi dai an ka ɗebe, an ka koma kuma hulɗa ta ƙasa da ƙasa. Kaga wannan duk jin daɗi na gare mu duka, da 'yan Najeriya da 'yan Niger da 'yan Benin, duk farin ciki na gare mu. Ya koma hulɗa kamar ta da, kaga wanga ya yi kyau. Muna kira ga mayan mu shugabanninmu da sojoji a haraka ta sulhu. Ita aka so komi musulunci ya son komi sulhu, shi muka wata ga duka 'yan Nijar gaba ɗaya koma alƙilla ɗaya. Assalamu alaikum, barka da yau, barka da haka, ina maka fatan alkhairi. Gaskiya mun ji daɗi da samun labari cewa ECOWAS wato CEDEAO sun ɗage takunkumin da aka ƙaba bawa Niger, Mali, Burkina Faso, musamman ma na Niger. Mun yi farin ciki sosai, kasancewar mu na 'yan Najeriya sha'anin kasuwancin mu ya samu tsaiko da tangarɗa sosai sanadiyar wannan takunkumi. Yanzu insha Allah muna fatan cewa komai zai zo daidai, za mu yi kasuwancin mu lafiya, babu takura komai insha Allah muna fatan zai daidai, komai lafiya.
muna murna sosai da wannan matakin na ECOWAS, kuma muna fatan wannan matakin shi zai zamo sanadiyar haɗin kan waɗannan ƙasashen biyu da sauran ma ƙasashe da al'umma baki ɗaya. Gaskiya mun yi farin ciki sosai, kuma gari ko ina sai murna ake yi saboda duk yadda al'amari yake takunkumi baya da daɗi, yana saka mutane cikin ƙalubale, tashin hankali da dai sauransu. To shi ma wani ɗan Najeriya ya bayyana ra'ayin shi dangane da wannan mataki na cire takunkumi da aka yi wa jamhuriyar Nijar. Gaskiya dangane da wannan development da aka samu na yarjewa da aka yi cewar za a ɗage takunkumi ga waɗannan ƙasashe na 'yan uwanmu guda uku, gaskiya ya yi mana, mun yi farin ciki musamman mu da muke arewacin Najeriya. A tarihance mun san akwai alaƙa doguwa ko kuma daɗaɗɗiyar alaƙa tsakankaninmu da mutanen Nijar. Yanzu in ka koma Maraɗi ka kalla za ga cewar Katsinan Maraɗi, sarkin Katsinan Maraɗi ake ce masa. So alaƙa da take tsakaninmu ba ta yau bace, ta banzu ne kafin zuwan Turawa, kuma zuwan Turawa ko wani tsari na mulki da Turawa ya samar da shi bai kamata a ce ya haɗa ba. Muna da alaka ta yare, muna da alaka ta addini, muna da alaka ta kasuwanci, muna da alaka ta al'umma. So bai kamata a ce daman wannan abin ya haɗa mu ba. To kai tsaye kuma bari mu je ga tattaunawa da sharhi da muke kan wannan muhimmin labari da ya bayyana a yammacin jiya Asabar, inda a yanzu ma muke tare da guda daga cikin 'yan jarida a Najeriya da zai tofa albarkacin bakin shi da kuma yadda ya nazarci wannan al'amari. Malam Kamal, barka da shigowa. To barkanka dai na madubi da wannan lokaci. Gashi kusan tun bayan ɓullar wannan labari sassa daban-daban na Nijar da Najeriya, musamman yankin arewa da ake ganin al'amarin ya fi shafa, suna ta bayyana farin ciki. Kamar ya ka nazarci wannan rigingimu na juyin mulki da kuma ita kungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, da ma kuma sakamakon ɗaukar matakin janye takunkumai da mayar musu da wutar lantarki, kamar ya shafi 'yan ƙasar har yasa suke ta wannan suwa da murna. To tun farko dai idan ka kalli yadda lamarin ya kasance na madubi, za ka ga cewar kamar daman ya kamata a ce an zauna a teburin sulhu domin a kalli me ya kamata a yi domin ciyar da kasashen da suke da cikin wannan kungiya gaba. Mataki kamar irin wannan na nuna karfi ko kuma nuna kuwa akan su, ina ganin daman tun farko ba shi ya kamata a ce an dauka ba. Juyin mulki sun riga sun zo sun yi shi, to kamata yi a kira su a zauna. Idan abun nan zai iya gyaruwa a gyara, idan kuma ba zai gyaru ba a san me ya kamata a yi. Amma kaga yanzu wannan barazana da aka yi musu na ɗaukan matakai a kansu da sa musu takunkumi, kaga hakan ya kai su ga cewar sun ma yanke kauna da ita wannan kungiya ta ECOWAS, wanda suke ganin cewa fita daga cikinta shine abin da yake maslaha a tare da su. Sannan idan ka kalli tarihin ƙasa Najeriya da ƙasa ta Nijar, za ga cewa kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, wanda ya kamata a ce tafiyarsu tana tafiya iri ɗaya, tunda da yawan abubuwa a yanzu 'yan ƙasar Nijar da suke a nan gida Najeriya za ka ga cewa kamar sun saje da mu, ba ma iya fahimtar cewa ga wani daga inda fito sai tarihi ya zo. Haka yan ka je Nijar su ma za ka ga cewa akwai al'ummar Najeriya da yawa waɗanda a can suke rayuwarsu kusan sun mai da can shine uwa shine uba. To irin wannan alakar musamman ta auratayya ta shiga tsakani, sannan ga kasuwanci. Idan ka ɗauki alal misali wahalar da ake ciki a ƙasa Najeriya, musamman a yankin arewacin Najeriya, yana da alaƙa ta kai tsaye da rufe boda ko kuma wancan takunkumi da aka saka wa ƙasar Nijar. Da yawa daga cikin kayan abinci da kayan masarufi da mukan fitar daga nan yankin domin a ciyar da yankin nan gaba ko a shigo da kayan abinci, yana da alaƙa da waccan boda ta ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, wadda an rufe ta. Masu shari'a kan al'amuran yau da kullum sun bayyana irin yadda ake samun cikakken kalubale na tsakanin shiga waccan ƙasa ta Nijar da fitowa zuwa nan ƙasa Najeriya, wanda la shakka wannan ya taɓa muhibbar ƙasa Najeriya, musamman tsakaninta da alaƙar da ake cikinta da ƙasa ta Nijar, wanda inda a ce kamar yadda aka ɗauko abin ana tunanin kamar za a iya farwa Nijar ma da yaƙi, da a ce wannan abin ya faru Allah bai kiyaye ba, to la shakka abin da za a fuskanta ya fi wannan muni. Kamar me za ka ce ga shi shugaban ƙasa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma kasancewar shi ne shugaban ƙungiyar ta CEDEAO ko kuma ECOWAS, da ya amince ya kuma yi kira aka ɗauki wannan mataki, domin dole ka yaba mishi da irin wannan ƙwazo da ya nuna a matsayin shi na shugaba na ƙasa kamar Najeriya. Za ka iya cewa ya amsa kiraye-kiraye da aka daɗe ana yi na cewar a koma teburin sulhu a ɗaga kafa. A baya-bayan akwai tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon, wanda shi ne mutum ɗaya tilo da ya rage wanda aka ƙirƙiri ƙungiyar ECOWAS tare da su, shi ma ya yi wannan kira, kuma kwanaki ƙalilan da wannan kira na shi sai gashi har ma an janye. Kamar kana ganin Tinubu kenan ya cancanci yabo?
Wato ina ganin wannan shine babban abin da ya kamata ce an duba tun da farko dama a samu ita wannan maslaha. Sannan kai kamanta na madubi shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shugaba ne kawai wannan kungiya ta ECOWAS wanda take da mambobi da yawa daga nahiya ta Afirka. A kowane lokaci shugaba idan aka ce dole sai ka saurari ra'ayin wasu ko kuma da tunanin wasu ko da magana wasu zaka yanke hukunci, to fa baka da wata dama a hannunka wadda zaka iya yanke hukunci har sai ka lallabo idan na kasa da kai sun baka dama. Lokacin da aka saka wannan takunkumi tunani ne na dukkanin mambobi na wancan kungiya ta ECOWAS wadda shi shugaba Tinubu babu yanda za a iya kauce wancan tunani nasu, kusan ma iya cewa a fakace kamar wani umarni ne wanda shi a matsayinsa na shugaba bai isa ya kauce masa ba, dole ya goyi da bayan abin da suka yi. Amma kaga yanzu a hankali wala Allah karfin da yake da shi na shugabanci wanda a lokacin bai kamata sai kai tsaye ya nuna cewa shi ba zai abin da suke so ba. Kaga yanzu a hankali ya ja ra'ayinsu sun fahimci cewa lallai tunaninsa ya fi nasu inganci kuma ya fi nasu zama cewa shine abin da ya kamata ce an yi. Wannan janye takunkumi da aka yi a zuwa yanzu la shakka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya cancanci a yaba masa, wanda wannan zai tafi matukar tsawon gaske a nahiyar Afirka. Kasashen da su fita daga cikin ukuba saboda wannan ɗage takunkumi suna da yawa, tsayawa lissafa su a wannan waje kamar ɓata lokaci ne, amma dai lokaci kaɗan zai tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da ya dace, kuma 'yan nahiyar Afirka musamman da suke cikin kungiyar ta ECOWAS za su ce masa san barka. To muna godiya Malam Kamal ɗan jarida a Najeriya. Muna godiya na madubi. To muna godiya sosai Kamal Umar Kurna da gudunmawar da ka bada a wannan shiri. Da fatan masu bibiyar wannan tasha Africa Hausa News za ku danna mana subscribe ku taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da muke kawo muku. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi nake fatan za ku biyo mu.